Zuriya, ina zaki je haka? Ina zuwa gidanki kuma sai gashi kina fita? Ina zaki je haka dan Allah? Da Allah ki tsaya mu yi magana mana Zuriya. Kai malam, ni fa ba sa'an ka bace. Na riga na gaya maka. Don haka nan, ka gani nan, na riga na kulle gidana, fita zan je casu. In za ka iya jira na ka jira ni, in ba za ka iya ba ka san na yi yawwa malam sai an jima casu zan je yanzu haka. Haba tawon, ni ne fa Inusa fa. Ya za ki haka? Na gaya miki abin da kike bai kamata ba. Ya za ki tashi ki bar gida kuma ki tafi casu ki ce za ki je fati? Haba Zuriya, dan Allah ki koma mu tafi gida dan Allah. Wallahi ka bani dariya. To, dan kai ne Inusa fa, sai me? Dan Allah ka tashi ka bani waje, ni kama tare mun hanya dan Allah dan Annabi, kai ka bani waje in tafi, ana jira na kawai na su tafi su banni. Kai. Ah, Malam Inusa, na za ka je haka? Ya aka yi na kai kana haɗa kaya haka? Dan Allah ka tsaya, ka gaya mu me yake faruwa. Kabiru ba ruwanka da ni. Wannan tsakanina da yar uwata ce. Abin da ta yi mun baji daɗi ba, amma ba damuwa, zan haɗa kayana ne gaba da ban mata gidan, zan wuce. Ta ce mun ita fati za ta je, shi ke dan ba damuwa.